aka buga yaki tun da safe har dare ba a yi nasara a Haibara ba. Gobe aka buga ba a yi ba, jibi aka buga kwana uku. Manzo Allah ce me yake faruwa ga Haibara? Yace kai jama'a, gobe zan ba wani saurayi wanda Allah yana son shi, annabi yana son shi ma yana son Allah da annabi. Takoban nan tawa Zulfiqar mai harshe biyu, Zulkifar zai je yaki cikin tayi da addinin Allah kuma zai yi nasara. To a lokacin ne fa ba ta sahaba baina raki'in wa sajidin. Sahabbai so kwana kowa, wani yana nafila, wani yana karatu, wani yana karatun Qur'ani, wani yana tasbihi gabaki ɗayan su. Dan gobe a ce shine wannan saurayin da Allah da annabi suke so za a ba takoban nan. Sai na Umar yace tunda na zo duniya ban taba zama da dare na roki Allah wani matsayi ba ko neman wani girma ba sai wannan ranar kawai. Manzon Allah ana salamce sallar asubahi da waiwayo kowa sai daga in annabi ya kalli nan sai kowa ya haka so yake a gama ido ko a ce shine har su sai na Umaru daga ya kalli nan sai kowa ya haka kowa haka yake. Annabi ya dubi masallaci das bai ga sayyidina Ali ba sai ta ina Ali kwa aka ce ya Rasulullah ai ba ya da lafiya ciwon ido yake bai halarci sallah ba ma. Manzon Allah ce ina shi na rashin lafiya ku kira shi ba lokacin sa yayi. Aka je aka kira shi idan di yayi kwantsa. Manzon Allah ya daga wannan idan ya mai tofi ya daga wannan ya mai tofi yace ba kai ba rashin lafiya daga yau. Ya sake masa addu'a yace ba kai ba jin sanyi ko zafi. Ana bala'in sanyi sai ganshi ya fito ba riga sai na Ali. Ana bala'in zafi sai ganshi da riga 4 ko 5 ba ruwansa. Annabi ya ce baya jin zafi kuma baya jin sanyi kuma baya rashin lafiya daga yau. Manzon Allah ya dauki wannan tagobar mai tsini biyu sai bashi Zulkifar. La sayfa illa Zulfiqari wala fatan illa Ali. To sahabbai suka ce tunda annabi ya beka mai takoban nan yana damka da rike suka tabbatar ba alin bane da suka sani. Tun sannan ya canza. Yana kama ta ya canza ba wannan alin bane. Sai ko sai na Ali mai sai gaba. To kumandan Haibara Murhabu ne. Shi saboda tsabar karhin sa ana tsoron sa sosai. Dutse ya kwakware ya hula da shi. Saboda tsabar karhin sa. Dutse ya kankare kwakware saboda karfi ya sa ya hula da shi. Kuma akan giwa yake. Sai ya zo gaban sahabban manzo Allah ya tsaya ce halmun mubarak. Akan shiru. Shi wannan Murhabu saraukin da na Haibara. Sai na Ali sai taso takam sai ya taho sai ta kai yaro ina zaka kai yaro ina manyan ka suka turo ka kai yaro kai dan gidan waye ce ah Aliyu ne dan Abi Dalib yace ka san ko ni ko waye yace anallazi Murhabu yake cewa ni ne wanda in an kama sunana gaban maza yake faduwa daga an faɗi sunana maza suke sakin takobi sai hutsari kawai yace ni ne fa sai Ali yace ni ka san ni waye anallazi sammat ummi Haidara ni ne wanda uwa ta take cewa zanzaki yanzu sai na Ali yace ni in nazo yaki ba wai sara nake ina suka ba awan tiya nake ina zuba rami kawai yace idan na daga takobi haka to sai na sabta kan mutun 100 haka ya tura rami kawai yace ni haka nake shikenan sai ko suka yi gaba da Burhawun nan sai na Ali da ya shirya yayi baya ya rantse ya daga wannan takobin nashi ya darara mai aka ya fasa dutsen ya cira shi abi ya cire giwal abi tun sannan sahabbai suka ce wannan ba Ali bane wasu mata suka kai mahallo ne kawai wane Ali wannan da suka sani ya bigi mutun dutsi ya fashe da bugun nan ɗaya ya cire mutun abi ya cire giwa abi suka ce wannan bugun ba na Ali bane. Da Haibara ta ga an kashe wannan sadaukin sai ta koma gida manzo Allah ce Allahu akbar harumat Haibara ta rushe. Shikenan kuma sai Ali ya bi su da gudu suna zuwa sai suka rufe kyauran garin kyauran kanshi sai kato kaman 10 suke iya rufe shi suke iya budewa amma sayyidina Ali da yazo sun rufe garin gaba daya sai ya sa hannun dama ya kama wannan kyauran ya tsige shi da hannu ɗaya wanda rufe shi sai kato 10 ya daga ya rike haka wuni guda yana yaki da hannu ɗaya kyauran yana hannun shi daya